الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddar ta kasancewa mu cikin masallacin a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin mukama wadda muna mukama ta 8 wadda mun ga bayyana soho da yaro a kotu sun kai kara. Soho da ya gabatar da kara sai ce baiwa yake da ita, wannan ya karbi yaronta ya siffanta ta gashi ba kuma sun yi sharadi kada ya dora mata fiye da abin da za ta iya. Sai gashi ya je ya kawo masa an samu nakasa, ya kawo masa da wani abu kuma ya ba shi jingina, shi ko bai yadda ba, shi yasa ya zo kotu. Ina ga abin da muka karanta a rana, to za mu ji yaro kuma mai shi faƙalar hadas, sai shi saurayi shi amma shaiku amma soho fa azdaka min al-hada, shine mafi gaskiya wane durwa. Mun karanta durwa din nan ko a cikin mukama ko a shifa. Durwa sunsuwa wadda muka ce ita ce za ta yi tafiya kamar mukaddata daga nan zuwa Lagos, tana isa ta juya fuka-fukinta na dama a tafiyan nan kaga zai koma gefen na hagu, na kuma zai dawo gefen da dama, to zai dinga tafiya kuma a the same position ne. Ita ce durwa. Ita to gurin gaskiyansa wane wannan abin da ya faɗa na gaskiya ne. Wa amma ifida, amma sake wanda wannan al'amari fa faradan ya faru ne an kaɗayin bisa kuskure, mana ba da gangan ba ne abin ya faru. Allah ban sani ba ne, watakila yana ɗan buga ko tamfatanyar ne kawai sai gari misali fa kenan ya ce bisa kuskure ne. Wala karahantuhu, kuma na jinginar masa fa an arshin ga arashi. Abinda ake nufi arashi, ka karbi abin mutum ya ɓaci ka biya shi kutunkucin abin da ya ɓaci, shine arashi. Value ɗin ka ga ya rabu. Misali abin yana nan lafiya zai kai 10,000, amma yanzu saboda wannan tawayen da ya samu ya koma 7,000, sai ka mayar masa abin da 3,000. Yanzu na mayar masa baiwar, na ba shi kuma jingina ya rike ya zama to kaman arashi ma au hantu abin da na bata masa. Me na bashi? Karar hantu mamluka, na jinginar masa bawa linawa munasibat tarafai ne mai madaidaicin gefa guda biyu, munasiban ilal khair, kuma ana danganta shi zuwa ga makera masu aikin kira din nan. Naqiyan sarkakekke min ad-darari daga dauda wa shainin da aibi, fes bai da wani abu. Yukarinu yana gwamayan mahalluhu bigiransa yukarinu yana daurantar sawadal aini, bakin ido, yana kama da bakin ido. Duk zai zo mana bayani wai so buwa ke nufi da wannan. Yugushil ihsana yana ba da kyautatawa, wa yunshibu yana farar da istisanan kyau, wa yuqzil insana yana kosar da ido. Bayan ido shine insana nan, ba wai yana nufin mutum bane, ba ido ba mutum ba, yana nufin ido. Haka ba ido ai ba mutum. Wa yatahamal lisana, yana kiyaye harshe ko ba zuwa kusa da harshe, ba ruwansa da abin da ke ga harshe. In suwida, idan aka sa masa baki jada sai yayi baiwa, awwa sama, ko kuma idan aka alamta masa a jada sai kyautata. Wai zazu wida, idan aka guzuruntar masa aka bashi guzuri, to habaz zada shi ma sai ya bada guzuri shi wannan bawan nawa. Wa matastuzi, da duk lokaci da aka nemi ya kare zada sai ya kara. La yastakiru bi magana, baya tabbata kuma guri daya, yana nan yana shan, yana nan yana shan. Wa qallama kadan ma yankihu yake aure illa masna sai biyu, yawanci biyu yake aure, shi baya auren daya. Yasku yana baiwa bi mawjudihi da abin ya samu gare shi. Wa yasmu yana daukaka inda judihi lokacin da yake kyauta. Wayan qadu yana jawuwa ma a karinati tare da abokiyarsa, duk inda yake tafiya da suke tafiya. Wa illam koda ma ko wa illam me
wa illan takun min dinati ko da ba yar kasar su bace ko da garin su ba ɗaya bane wa yustamta'u ana jin daɗi bi zinatihi da adonsa wa illan yadma ko da ba ai sammani fili na tihi cikin taushinsa ba kai alkali sai rikishi wannan abubuwan nan kan bai gane ba shi wa qala lahum sai shi mu fa qala lahum alqali sai alkali sai musu imma an tubina ko ku bayyana mini abinda kuke nufi shi wancan mamlukan nan menene wannan bawan kuma menene mai wayannan sifofi ko ku bayyana mini wa illa in ko ba haka ba ku bina to tafi ku bani guri kayya za ba haka bane director in an je kotu abubuwa suka sharke me ake yi kora in za ku tafi ku je kuna da wani abu sai kaga an mota biyar ana shari'a sai ka je saboda wani technical issue wani an kore karar mai ta shan wahala shi yasa ake so mai bincike idan zai bincike kafin je gaban alkali ya tabbatar da duk wani abin da yake ga zai iya zama illa ya yi adiresin ɗinsa karka dinga sauri su zuci gurin kai kara karka yi ya tabbata kana da hujja domin idan baka iya kama ɓarawo ba ɓarawo zai kama ka ga kanan kana nan da gaskiya sai a je a kasa kuma wannan abin ba yanzu aka fara shi ba lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana yiwuwa mutane biyu daga cikin ku su yi jayayya akan wani al'amari wani abu ya faru a tsakaninsu wannan ya zo yana cewa wannan abu nawa ne wannan yana cewa nawa ne ɗayansu ya zamanto ya fi ɗayan kaifin harshe saboda basiransa da kaifin harshensa ya rinjaye mu ɗauki abin da ba nashi ba mu bashi fashe ya zo da shi ranar tashin kiyama wallahi a lokacin Allah zai iya sanar da shi amma saboda mu a yanzu an zo ba za a sanar da mu wannan ba shi yasa sai annabi ya ce ba dole in kuka zo kuka yi bayani wani ya gamsar da mu da hikimominsa da fusaharsa sai muka ɗauki hakkin da ba nashi ne muka bashi ba ranar tashin kiyama zai zo kaga yanzu a sai za a iya zuwa gaban alkali ƙwararren lauya ya kada mai i'ina ya ɗauko san ya kuma ka zo ka ɗauko lauyan da shi aikinsa kawai tallan fili abin da ya gone kawai akan land agreement ka ce ko kana so kai nasara a kotu zai yi ya ce ta ku bayyana ko kun ku tafi tafiyar ku to in Allah yadda gobe da Allah ya kai mu sai mu tashi kan baitotin da yaron zai gabatar ya gaya mana menene da fatan abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladarsa abin da muka ji da halin bayani muna roƙon Allah ya ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.